da yawa za ga muna da application kala daban-daban a cikin wayoyinmu, abin da ya danganci game ko kuma chatting ko wani application na kallon ball haka, amma babu wata hanya ko wani application da za ga muna karatun alkur'ani. Haka yasa nake tallata mana wata makaranta mai suna Alfasa Institute Online a duk inda kake a fadin duniya, sannan kuma ta cikin wayarka za ka iya karatun alkur'ani. Wato wannan makaranta ta fito da wani tsari da za ta ba da dama mutum ya iya karatun alkur'ani. Na farko misali za ga akwai wanda gaba ɗaya bai iya karatun alkur'anin ba, to ita wannan makaranta ta koya ma yadda aka karatun alkur'ani, za ta koya ma harafi kenan da kuma yadda aka yi karatun alkur'ani abin da ya danganci tajwid kenan. Bayan nan ga duka wanda suke bukatar su haddace alkur'anin gaba daya, ita wannan makaranta ta cikin wayar ka za ta baka dama ka hadda alkur'ani. Bayan nan akwai wanda za ga ya fara karatun sannan kuma ya tsaya saboda aikace to idan ka shiga wannan makaranta za ta baka dama ta tsara ma yadda ka iya ci gaba da hadda wannan karatun alkur'ani da kai. Wato wannan makaranta dai dukkan wani abubuwa da ya danganci karatun alkur'ani da dukkan wani tsare-tsare sun tsara wanda yake bukata ya ga iya karatun alkur'ani da kuma hadda alkur'anin gaba daya ta cikin wayarsa. Abin da aka yi shine ga nambobi nan sai ka dauka, bayan ka dauka sai ka magana a cikin wasu, bayan ka yi magana suka ce kana bukata ka yi rijista a cikin makarantar Alfasa Institute Online. Bayan za a ciro ma da dukkan waɗansu tsare-tsaren da za ka bi ka rijista da kuma hanyar da za a bi wajen ganin cewa an koya ma. Wannan makaranta ne kana ta burge ni saboda na daga na rijista already, saboda in gana ci gaba da hadda karatun alƙur'ani da na fara tun farko. Saboda haka ya kamata a ce ku yawo da bidiyon ga dukkan wanda yake bukatar ya ga ya fara karatun alkur'ani ko kuma ya hadda karatun alkur'ani, ko da ce bai iya karanta harafin alkur'anin baki daya. Saboda haka sai